kwalelanka. Ka gani kana so kwalelanka. Nan gani nan bari kwalelanka. Na canza gida, na canza gala, na bar kai na danna lalle ka. A girma ya zo Fitar muradinka. har yayi tozo, Bara na burge ka. na zam gwarzo Mazo na saye ka. sai na zazzo. Akwai dalilin na. In na ce akwai kauna. Ta kai ki ta farin ciki burina kenan, ga kina ta dariya shi kenan, kuma kike so zana zami miki sannan abinda baki yarinya mai kyawu, yarinya mai kyawu, yarinya ashe daga zauna ma ana daga kwanta ma ana tafiya kake kana sama kake kana. Dageji, kana samu? to muna godiya mun gode da Allah kowa Mai ya fari ne kyakkyawa ta bayana ne ke min ciwo. Na ganin na kudace ta tashi. ina da sauri. Ke nake so kina nan harina, kin ji duniyar nan ban kula wata in ba ki ba. Kai nake so kana nan a raina. Ka ji duniyar nan ban kula wani in ba kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan sabon bidiyon da muka tawo muku da shi a daidai wannan lokaci. Kafin mu shiga cikin rahoton gadan-gadan, idan yau ne farkon ziyartar ka ko ziyartar ke cikin wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Fitaccen mawaƙin nan wato da aka fi sani da Ado Gwanja, wanda ya saki wasu waƙoƙi guda biyu, wato wata mai suna War da kuma Cas. Yanzu dai an watsa masa acid a cikin idanunsa. Ashe daga zauna ma ana